Jama'a na muku barka da zuwa a Profile Gist TV, kuma na roƙonku ku danna subscribe domin zumunci. Yau zan ci gaba da labari na mai suna mata masu zaman kansu a kason fara. Yau labari yana kan Julie ta je wajen makwabcinta mai gyaran generator. Da ta je wajen makwabcinta mai gyaran generator, ai sai kwana biyu ba su ganta ba, sai da suka ganta sai suka ce, "Ah, Juli, kwana biyu kina nan ne?" Ta ce, "Ah, bata nan, wato ta yi ɗan jinya ne wato a gida, amma yanzu da ta samu sauki shi ne sai ta dawo ka son fara." Sai ya ce, "Me ya faru?" Shi kenan sai Juli ta fara labarinta. Ta ce, "Kwanakin baya akwai wani soja ya zo ya same ni. Ya ce wai shi gaskiya wai shi kwanan gida yake so." Da ya ce kwanan gida yake so, shi kenan sai na tashi na shiga motan su na sojoji, shi kadai ne a ciki, sai na bi shi. Da muka fara binsa, sai ya tambaye ni cewa nawa ne farashin da nake so in karba. Sai na ce 3,000. Shi kenan sai sojan ya dinga tafiya, ya dinga tafiya da motan. "Ah," na tambaya, "wai shi gidansa bayyana nan kusa ne?" Sai ce, "Ai, wai shi gidansa a bayan gari yake." Shikenan sai sojan ya dinga tafiya har ya je sakin jeji. To da ya je sakin jeji, shikenan sai ya kore Juli daga motan, wai ta soka a hanya. Kuma gashi jejin yana da hadari sosai, domin Boko Haram da sojoji kusan koyaushe suna gabzawa a fili. Shikenan Juli, bayan ta soka, ta ga cewa yanzu ba wani zabin da take da shi, sai ta kama hanya ta koma a cikin gari da kafa. Sai ta fara takawa. Da ta fara takawa, tana kan takawa, sai ta zo ta hadu da Boko Haram guda 3 a cikin jeji da manya-manyan bindigogin AK-47 dukkansu da shi. Shikenan ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan Boko Haram din suka kamata. Suna kamata kawai, sai Boko Haram na farko ya ɗauke ta, ya kai ta kalkashin bisha, ya yi lalata da ita. Yana gama lalata da ita, sai Boko Haram na biyu ma ya zo shi ma ya yi lalata da ita. To ta ce, sai Boko Haram na uku din ya ce, "Kai, shi kam ba zai lalata ita da ita ba." Ta ce tana ji cewa wannan Boko Haram din musulmi ne. Shikenan bayan sun gama lalata da ita, shikenan sai suka ce sai ta bi su. Da ta bi su zuwa mazauninsu, sai da suka je can, sai wani Boko Haram kuma sai shi ma ya karbe ta, sai shi ma ya je yana lalata da ita har gari ya waye. To da gari ya waye, ta tashi ta fita waje. Shikenan sai ta ga wasu mata masu zaman kansu guda 4 suna zaune a waje. Shikenan sai ta yi ta same su. Da ta same su, ba su mata magana ba, ita ma ba ta yi musu magana ba, amma duk dai suna kallon juna. Nan ba da ɓata lokaci ba, shikenan sai wani Boko Haram ya zo da kuɗi turum a hannu. Da ya zo da kuɗi turum a hannu, shikenan sai ya rarraba ma sauran mata masu zaman kansu guda 4 kuɗaɗe. Amma ita Julin ko sisi ba bata ba, duk da cewa ita ma an yi lalata da ita. To sauran mata masu zaman kansu suna karɓan kuɗin kawai, sai suka kama hanya suka tafi. Shikenan sai an jima ba da jimawa ba, sai wancan ɗan Boko Haram din wanda yake lalata da ita a lokacin da aka kama ta da farko, sai ya zo ya gaya mata cewa an jima da yamma kamar karfe 7 motoci guda 2 manya-manya za su tafi, kuma ya gargade ta cewa kar ta shiga manyan moto na farko, ta shiga manyan moto na biyu, domin shi ma motan da shi ma zai shiga bayansa kenan. Domin idan suna tafiya, za su shiga cikin jeji sosai, kuma za su bi ta kalkashin bishiyoyi. Idan suka bi ta kalkashin bishiyoyi, zai ɗaga ta, sai ta kama bishiya, sai motan ya wuce.
in yo so daga baya in aka zo aka tambaye shi aka ce ina take zai ce wai yayi barci ta gudu bai sani ba kuma haka yazo ya faru kaman da yamma yayi kaman wajen karfe 7 Juli ita bata shiga babban motan farko ba sai ta shiga a wancan na biyun tare da wancan dan Boko Haram da shikenan motan ya fara tafiya ya shiga jeji da ya shiga tsantsanin jeji shikenan sai kuma da yake a cikin duhu ne sai wancan dan Boko Haram da ya daga ta sai ta kama bisha ta hau to da ya daga ta bisha ta kama ta hau sai ta kasa soka domin sansanin tsoro ita kadai ne mutum a jeji a wancan lokacin sai an jima ta fara murmushi domin ta ga motocin sarake na sojoji sun fara da motocin sun kai wajen guda goma manya-manyan motoci sojoji na yaki har ma ta so ta yi ihu ta ce su taimake ta da motocin suka zo kusa sai ta ga cewa kai wainan ba sojoji bane suke turka wannan motocin domin duk mutanen a maimakon ta gansu da kayan sojoji ta gansu sun saka dogayen jallabiya sai ta yi shiru da ta yi shiru haka Juli ta zauna a kan bishiya da ta zauna a kan bishiya har gari ya waye sanda gari ya waye shine Juli ta samu dama ta soka da ta soka shikenan sai ta fara kama hanyanta tana tafiya kai sai ta ga ta gaji kuma gashi yunwa ya kamata bata ci komai ba Juli ta ga ba yadda za ta yi sai ta dauko ganye ta ci da ta ci ganye shikenan sai ta fara tafiya to abinda yazo ya dami Juli shine Juli bata san aina ne hanya yake ba a maimakon ta dawo baya ita gaba take yi ita kare shiga jeji take sai Allah ya sa ta zo ta yi nasara ta hadu da waɗansu Fulani masu kiwon shanaye da ta hadu da waɗansu Fulani masu kiwon shanaye shikenan sai ta musu bayani irin matsalan da ta shiga ciki to da ta yi musu bayani sai suka ce to shikenan a karta damu wato ta shiga ta bi su za su nuna mata kan hanya shikenan Juli ta dinga binsu har suka zo bakin kwalta da suka zo bakin kwalta sai suka ce to anan za su bar ta shikenan anan aka bar Juli a bakin kwalta to da aka bar shikenan da Juli ta zo ta hau bakin kwalta ta fara ganin ya za ta yi amma ta ce gwanda kam ta sai a bakin kwalta ta ga ko wani irin motocin fasinjoji zai zo ya wuce in ya wuce ta tare shi ta shiga duk da cewa Juli ba ku sisi take da shi ba sai gashi kuma ikon Allah sai ga wani moto fasinjoji ya zo wucewa da ya zo wucewa shikenan Juli ta daga hannu da ta daga hannu shikenan sai moton fasinjojin ya tsaya da ya tsaya shikenan sai ta gama direban bayani cewa ita fa ɗan Boko Haram ne suka sato ta shikenan sai a take direban ya ce mata ta shiga ciki da wuri-wuri shikenan ta shiga ciki da wuri shikenan direban ya dinga tafiya da ita kuma Juli sai da ta shiga cikin moto ta ga ta fara jin ciwon kafa ashe duk tafiyan da take yi da yake dazun tsoro ya ɗauke ta bata ji zafin ciwon ba amma yanzu
amma sai yanzu ta fara jin zafin ciwo duk kafanta ya daskare. Amma duk da haka sai a lokacin Julie ta fara kuka. Ta fara kuka, direban ya ce mata kukan me kike yi Julie? Ta ce wallahi ita kafanta ce duk kafafuwanta ciwo suke mata. Duk kamar nan direban dai suka bata hakuri suka kawo ta tasha. To da suka kawo ta tasha aka ce ma duk fasinjojin su soka. Duk fasinjojin suka soka shikenan, aka ce ma Julie ma ta soka. To Julie ba za ta iya takawa ba. Shine sai direban ya saka ta a moto ya ce ta yi masa kwatancen gidan da take. Julie ta yi kwatancen gidansu, shine aka zo aka kawo ta. Da aka kawo ta, Julie ta soko duk kafafuwanta ba za ta iya tafiya da su ba. Kamin nan Julie ta fara jinya musamman ruwan zafi koyaushe wato ake mammasa mata kafanta. Haka Julie ta samu sauki. Da ta samu sauki shine ta ce yanzu ta dawo kasuwan fara, ta zo ta ci gaba da sana'anta. Amma ta ce nan gaba ba ta kara yadda wani ya zo ya tafi da ita ko'ina ba. Duk mutumin da yake so su yi kasuwanci da shi na iri nata, wato sai dai ya yi da ita a cikin kasuwan fara. Amma ita ba ta yadda ta kara bin kowa ba. Shine Amadu da ya ji haka sai ya ce mata, amma yanzu duk wahalan da kika sha ba ki bar irin wannan sana'an ba? Ta ce wai ita kam a shirye take ta bari in ta samu zabi. Shine sai Amadu ya ce to shikenan zai nema mata aiki. Amma sai dai za ta yi masa alkawarin cewa in ta samu aikin za ta bar wannan sana'a. Ta ce ita kam in dai har zai nema mata aikin yi, wato ita ta tuba. Ta ce ba ta kara wannan sana'a ba. Dama rashi ne, tsantsanin rashi ne sa ta fara wannan sana'a. Kuma ta ce in Allah ya yarda, ta ce wato in ya nema mata aiki. Sai ya ce to aikin da zai nema mata na share-share ne na gidan ma'aikata. Amma kuma in dai ta rike alkawarin da ta yi ma Allah za ta ji daɗinsa. Amma in ta saba ma alkawarin Allah, ita ta san cewa Allah duk wanda ya masa alkawari sai ya cika, domin Allah zai tambaye shi akan alkawarin da ya yi.